Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa. Mai karanto muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe a wannan tasha ta mu ta Sport TV 1. A yau ma na kawo muku sababbin rahotanni, amma kafin in karanto muku cikakken rahotannin kamar da muka saba, ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. An jefe Richarlison da ayaba a wasan Brazil wato a Faransa. Neymar ya zama na uku a yawancin ƙwallaye a kudancin Amurka. Messi zai bar PSG, Ronaldo zai wato tafi Saudiya. Za ku ji cikakken wayannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Sai dai kafin mu karanto muku cikakken wayannan rahotannin, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta maka, za ka taka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Mun gode, gare cikakken rahotannin. An jefe Richarlison da ayaba a wasan Brazil a Faransa. Richarlison ya ce za a ci gaba da nuna wato wariya a kowace rana a koda yaushe, har sai wato mahukunta sun ɗauki matakan ladabtarwa idan an samu mai laifi. An jefe ɗan wasan da ayaba a lokacin da yake bugawa Brazil wasan sada zumunta da ta doke wato Tunisia ci 5-1 ranar Talata a Faransa. Lamarin ya faru ne a lokacin da yake murnar ƙwallo da ya zura a raga a wasar. Tun kan wasan, Brazil ta wallafa saƙon wato ƙyamar wariya a shafinta na sada zumunta a Twitter. Tawagar ta kuma sa riga mai ɗauke da saƙon cewar ba don wato baƙaƙen 'yan wasanmu ba, da ba mu sa riga mai ɗauke da wato taurarin nasarorin da muka samu a tamola ba. Brazil ta ci ƙwallaye ta hannun wato Rafinha, wanda ya zura 2, da Richarlison da kuma Neymar, wanda ya ci a bugun finalti, da kuma Pedro wato Gomeha. Tunisia ta zura 1 a raga ta hannun wato Mustapha wato Talbi. An baiwa ɗan wasanta Dialan Brom jan kati saura minti 2 su je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kada a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi. Kada dai a manta, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Duk dai a cikin labaran namu za ku ji cewa Neymar ya zama na uku a yawancin ƙwallaye a kudancin Amurka. Brazil ta doke Tunisia ci 5-1 a wasan sada zumunta da suka fafata a Parc des Princes a birnin Paris des France ranar Talata. Neymar ne ya ci wa Brazil ƙwallo na uku a bugun finalti a minti na 29 da fara wasa, kuma na 75 kenan da ya ci wa tawagar jimilla. Sauran da suka ci wa Brazil ƙwallayen a wasan na sada zumunta sun hada da Richarlison da kuma Pedro da kuma Rafinha, wanda ya ci 2 a karawar. Neymar ya zama na uku a kudancin Amurka a yawancin ƙwallaye a tarihi, bayan Lionel Messi na wato Argentina da kuma Pele. Tsohon ɗan wasan Brazil, kawo yanzu Neymar ya zura ƙwallo 75 a raga a wasa 121 da ya yi wa tawagar Brazil. Pele wato zakakuran ɗan wasan Brazil shine na biyu, wanda ya ci wato 77 a karawa 92 da ya yi wa wato ƙasarsa. Kaftin na Argentina Lionel Messi shine na farko a yawancin ƙwallaye a kudancin Amurka, mai 100 daidai a raga bayan wasa 164. Brazil ta yi wasan na sada zumunta da shirin buga gasar kofin duniya a Qatar, wato za ta karbi bakunci a cikin watan Nuwamba. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tar da ni Sadiq Abdullahi Busawa. A gefe guda kuma za ku ci cewa Messi zai bar PSG, Ronaldo kuwa zai tafi Saudiya. Lionel Messi ya shirya barin Paris Saint-Germain a bazara, kasancewa wato ba zai yarda da wani tayi na sabon kwantiraginsa a ƙungiyar ta Faransa ba. Har yanzu
Harry Kane ne wato na farko da Bayern Munich ke son saye idan zakarun na Jamus za su sake jaraba sa'ar su ko Tottenham za ta yarda ta rabu da ɗan wasan na Ingila. A shirin Newcastle United ta sake taya ɗan wasan tsakiya na Leicester City James Maddison na Ingila a karo na uku bayan da ƙungiyar ta yi watsi da tayin fan euro miliyan 40 da fan miliyan 45. Ya kamata wato matashin ɗan wasan tsakiya na Ingila Jude Bellingham mai shekaru 19 ya je Manchester United idan ya bar Borussia Dortmund a shawarar tsohon mai wato tsaron raga na Old Trafford Ben Foster. Liverpool wadda ita ma aka ce wato tana zawarcin Bellingham ta fara neman wato madadin ɗan wasan inda ta fara mayar da hankali kan matashin ɗan wasan Benfica Enzo Fernandez ɗan Argentina mai shekaru 21. Chelsea wato ba za ta rage farashin da ta sanyawa ɗan wasanta na gaba wato na gefe Christian Pulisic ba a murke fan miliyan wato 31 wanda Juventus ke nuna sha'awarsa. Ƙungiyar Al Hilal ta Saudiya ta ce Cristiano Ronaldo na sha'awar komawa wurinta a bazara. Wato gwanin ɗan wasan Eintracht Frankfurt ɗan Denmark Jesper wato Lindstrom mai shekaru 22 ya yi magana kan rahotannin da ke danganta shi da tafiya Arsenal yana cewa manyan ƙungiyoyi kamar su na wato kallona. Leeds United za ta fara tattaunawa kan cinikin ɗan wasanta na tsakiya ɗan Ingila Jack Harrison wanda aka ce Newcastle wato ta taya fan miliyan 20 da a bazara da zaran wato bazarar wato shekara ta 2020 wato da 4 ne kwantiragin sa na yanzu zai kare. Tsohon kocin Tottenham da Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino wanda ake raɗe-raɗin Ingila za ta ɗauka ya halarci wasan da Ingila ta yi canjarar da Jamus ci 3-3 a Wembley. Chelsea ta kori mai horar da 'yan wasanta ɓangaren guje-guje da tsalle-tsalle Thierry wato Laurent jami'in na 4 da ta sallama a cikin mako ɗaya da ya gabata. Newcastle na sa ido akan matashin ɗan wasan tsakiya na Brazil Andrés Santos mai shekaru 18 wanda ke takileta a Vasco da Gama. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci ana ma kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai dai kada a shafa ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa. Kuma kar a manta danna mana alamar subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zaran mun ɗaura. Idan kuma an yi subscribe a rika danna mana alamar like sannan aina sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba. Naku Sadiq Abdullahi Busawa.